Abdul Biyani on the beat. Auren soyayya, samu ya aure batu da ya aurawa. Bismillah ya Allahu masanin aikina, ga waƙar aure ko babu ƙarfi guna. Amar saki bar kuka gidan mishishe zauna. Sabu iya auren kike iya kirkice. Kin yi dace, kin samu so. Dangi da uwa a shekin barsu, ke san dafa zama na aure sai dai bauta. Kun samu fadiyan ku sai siyo tatata, shi burin shi ashe ko bai wuce samun ki. Soyayyar ki shi ya baki. Dangi na amarya su suna murnan nan, to dangi na ango ma suna murnan nan. Samu uya aure kaga auren su ne, isu na murna kaga auren su ne. Amarya ki duba ki je ɗakin ki. Rabu'u ya murna ya ga auren kauna, Isuhu ya murna ya ga auren kauna, Salisu ya murna ya ga auren kauna, Isi ya murna ya ga auren kauna. Rabu'u ya murna soyayya daɗi. Talatu tana murna ta ga auren su ne, Barka na murna ta ga auren su ne, Hawa'u na murna ta ga auren su ne, Hannatu na murna ta ga auren su ne. Auren su ne soyayya ce, kin yi da ce. Ya doge suwa gare ki ne mi kawwa, Narba ma gaisuwa gare ki ne mi kawwa, Gambo ma gaisuwa gare ki ne mi kawwa, Wani ma gaisuwa gare ki ne mi kawwa, Rahaman ma gaisuwa gare ka nake yi, Musa ma kai ma gaisuwa fa nake yi, Rabu'u ma kai ma gaisuwa fa nake yi. Soyayya ɗan tarkin Kano gaisuwa fa nake yi, ni isiya waƙar kaga ce fa nake yi. Ba na da to ƙarfi amma akwai ne basira, ba dai ba dan ba da an fada yaro ne, me ko